ko da yake kafin wannan aya can baya da Allah ya ce sai aka ce ma shedan yayi sujada wa qulna lil mala'ikati isjudu li adama. A daidai wannan lokacin shedan na cikin mala'iku baya cikin su, yana cikin su, muka ce sujada ga annabi Adam fasajadu duk sai suka yi sujada. Allah ya ce illa iblisa, sai iblisu illa iblisa aba, a wani sura illa iblisa ko kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi. Anan kuma sai Allah ya ce illa iblisa aba wastakbara, iblisu ne ya ƙi ya girman kai. Allah ya ce wa kana minal kafir, dama can kafiri ne. To a lokacin da wannan abun ya faru ne ya zama kafiri ko tun da can kafiri ne? Kaga da can mutumin kirki ne ai, amma anan Allah